Jama'a salamu alaikum, suna na Bello Galadanci. A harshen Chinese in zaka gaisa da mutum ka iya ce mishi ni hao. Ni hao. Wannan shine ɗaya daga shagon da muka fara koya a ajin farko. Ni hao. To bayan kun gaisa da mutum sai kuma abin da kuke ƙara yin kuna so ku fahimci juna shine a raba sunaye ko ba haka ba. Yaya sunanka? Kai ma sai ka gaya min sunanka ko ba gaskiya ba. Saboda haka in zaka tambaya yaya sunanka a harshen Chinese sai ka ce你叫什么名字？你叫什么名字？ka ku dan ba shi da wahala bari ku gani ce你叫什么名字？me haka yake nufi你叫什么名字？你yana nufin kai jawo ana kira ko ba ka ba kira ko abin da ake kiranka shamma menene minzi suna wannan yana nufin kai wannan yana nufin kira menene ko wani minzi suna kai kira wani suna shine ni jawo shi manzo yaya sunanka kun ga yadda harshen nasa yake a dan gaggauce ko ba haka ba to haka ake cewa sunanka ka kuma zaka amsa sai ka ce wo shi kaza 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 wo shi Bello ko ba haka ba sunana Bello wo shi Bello wo shi Bello sunana Bello wo yana nufin ni shi ne ko ne ko ba ka ba ni ne Bello amma abin da dama wannan yake nufi shine sunana Bello kuma a nan China gaskiya mafi yawanci idan ba ya shigo ba za su iya kiran sunansa ba saboda haka sai ka samu suna na Chinese sai ka baiwa kanka to mutane da yawa sukan samu wani suna ne wanda ya ɗai kama da nasu sai su ringa amfani da shi daga turawa har irin mutanen na Afirka saboda haka ni suna na Chinese shine Wang Beilu Wang Beilu Wang Beilu suna na kenan Wang Beilu 我是王北路你好你好你叫什么名字 yaya sunanka 我是王北路 sunana Wang Beilu to abinda nake da shi a yau kenan Allah ya sa yadda idan wannan bidiyo ya baku sha'awa ku yi like ku yi comment sannan ku yi share yadda zamu ci gaba da yi in kuma kuna da wasu tambayoyi ko sabuwa da kuka sauka mun Allah ya sa yadda sai ku rubuta a cikin comment din Allah ya sa yadda mu kuma zamu mai da hankali sai mu ci gaba shikenan sai na ƙara ganin ku assalamu alaikum sai